fa ni fa gaba ɗaya yunwa nake ji fa ko fit ba na aji na din nan fa ba kai dai bari garin nan ana jin guna ni fa tun safa da na karya fa na ga ma tun karin safa har yanzu ban samu na ji wani abu a cikin ba na je ma federal din ma ba wani dauki da kake gani dama ni ma kawai faɗa ne ni ma abin nan nake amma bari na je federal din ko zan dan nemo wai kana nufin kai ma yunwa kake ji ai ana jin guna fa bari na je ko zan dan samu mana wani tallafi haka akwai emergency ne ba ba mu wani gaba ɗaya ka san yaran da mu wani koya Allah gaba ɗaya ja zauna gaba ɗaya cikin har gida yunwan ma ya ƙara min yawa ni tsaya ka san menene ne da wannan abokin namu na nan al'odiyo ai kaga mu da mu ta warware mana ba da wani matsala baka san shi ba wani gaye dan gidan wani mai kuɗi nan da kake bai ma da dawowa daga kasar waje ba ko ina wanda naji kuna dan gidan su nan haka yawwa shine kai yanzu in ka samu ka haɗu da wannan gayan mu wannan gayan ya zo mana ai mun riga mun more ai kai dan wata gini ba za ka ji faɗa ma wani abu in ka haɗu da wannan gayan don wata 500 ma wallahi kafin ka kwanta 500 wallahi ta kike ka samu 500 ko kaga ai ba karamin kuɗi bane ba kai yanzu yadda ake kunan nan fa ba gaba ɗaya ba gaba ba za ka ji faɗa ma wani abu dusu dusar ma yanzu ba a cikin idan bai baka 500 ma wallahi zai baka garin kwaki mudu daya kai ba za ka ji ta kai ma abin da baka sani ba dan yanzu naira 10,000 ma babanta ya bashi ya bata waya kai Allah wallahi kai ni ba ban yi kuɗi ba so nake a ce gaba ɗaya haɗe ta gama shi nan ina nuna ma shi gama shi nan oyin cin gayi shi ne Yeah. Da ɗan canjin kama ka zo ka so ka ja mana aji. Mu da muke ta casu a US da su ne Minaji. Kaftani na saka na fito agogo na kuma bace haka ma karya yayi yawa. Gayin da nake ma magana shi nan fa. wai wannan shine mana. wannan ai na san ki ba To ai shine gayin da nake ma magana. Yeah. Da ɗan canjin kama ka zo assalamu alaikum Wa alaikum salam. wannan shine wanda kike ga shine mana assalamu alaikum baba gobe da gidanmu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un